surutu ba za mu miƙa sarki domin ya gaisa da al'ummar da suke wannan gida sannan kuma dama bayan ya gaisa da ku sannan akwai 'yan tambayoyi da sarki ba za su gagara ba za mu ɗan yi. Salamu alaikum jama'a. Barkamu da haka. Ko dai ba ci abincin dare ba ne. Na ji ma an sawa sosai. Da wata duk musa ku lafiya lau. To yau take rana dama mai shanawa yana cewa yaushe zan zo gidan da yaushe zan zo gidan da yau gashi Allah ya kawo ni. Da an ce garin masoyi baya nisa dole mutum ya tattaki zuwa da inda masoyi zai kamar yadda Nishana ya fara matashiya to alhamdulillahi a ƙarƙashin jagorancin kamfanin FKD akwai jarumai maza da mata da dama wanda suka fito to kuma renon na yanzu ba a daina ba sannan kuma Allah ya kawo mu wani zamani wadda wani irin tsari yanzu muka ɗauka na reno wanda zagon ana reno ba mutum ɗaya bane yake yi mana haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi renon yara saboda me ko ina da ko ina kasance suna tabawa kamar yadda muke yanzu na san cewa duk kusan Tamil ko sosai to iya wuya muna tare sosai to mun gane sosai to director Sulusi Oscar a ƙarshen jagorancinsa akwai matasa da dama ni ma ƙarƙashi na akwai matasa da dama kuma wato muna wani abu ne wanda za a ce a gudu tare a tsira tare kuma za ku ga cewa idan ku ga matasan a fim nan kamfanin za ku gansu a na wancan kamfanin ko kuma ku gansu a fim da na directing shi ma a nashi za ku ga suna ciki sosai tabi ake da saboda haka uwa ɗaya uba ɗaya muke gaba ɗaya to an ce ba da ɗan koyo ba na gwani ya ƙare dama ba zai taɓa yiwa a rayuwa a ce mu za mu dawwama kullum mu ake yanzu ba gaskiya ne lokacin da na ƙasa da kusa za su taso kuma Allah ya kawo a lokacin ga muta waɗanda muka yi reno da dama irin su Shamsu Dan Iya da Zalimi ko su Umar M Sharif Abdul M Sharif Ramadan Boot Ibrahim Shehu da sauransu suna ne da yawa sannan kuma a mata ga sunan su Hassana su Maryam su Zifriti su Bilkisu suna da yawa su masu sauƙa kasuwan da ja'iri kana bayyana shi ne dalili kawai saboda haka waɗannan masu tasowa wanda suka ce da kuma wasu an ce ga su Kemi International ga su Ali ga su Magwa shi kansa uban tafiyar mai shanawa Allah taimaki sarki ga da quality Allah taimaki sarki to yau ka zama wato rana ce ta murna gare ni wato rana ce zama rana ta murna a gare ni yadda na zaunatar da mutane a gurin nan a yan uwa da abokan arziki wanda suke kaunar mu to ba zan bata muku lokaci ba ta surutu na